kai dan iska sai dai gidan da babu mutane. Shaye-shaye baya da gori in baka sha ba ɗanka na tsotsawa ko ɗan uwanka na tsotsawa, wani kanan uban shi ke tsotsawa, wani ma uban shi ke tsotsawa. Wallahi idan ruwa ya yi ruwa ai ba a tangadi sai kwance. Wallahi ɗan giya sarki ne a garin da ba. Shaye-shaye kala-kala ne malami ba uban da ban gane ba. Ka san waɗansu 'yan asibin ne, ka san waɗansu 'yan London ne, ka san waɗansu 'yan bensin ne, wasu rotun mai suke kunnawa. Ka san waɗansu 'yan madara ne, ka san waɗansu 'yan linda ne. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Waɗansu wiwi suke tsotsawa, ka san waɗansu yan gyarmu ne, waɗansu kamtumbalan suke mola. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. kaga wani dan wahala can fa kaga wani dan wahala can ya bugo wai annabi yake kira abokina to kaga wani bugagge fa kaje kai wai kana shan giya kuma kana kiran annabi. duniya ce ta riga da ta zama abin wai salati yake yi kana shan giya kana cewa wai annabi Muhammad. gida ya zo kan hanya na ga mutane akwai wanda Allah ya dine maka mashayin giya in ka duba dan girman Allah wannan mutumin haba fi sabilillahi wallahi annabi yake kira wallahi yana shan giya yana kiran annabi. Allah bace mutanen da ba su karatu ba ta za su gane mai duniya ke. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Kaji abin da yake Allah ka tashe mu a inuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kaga dan giya ne kuma wallahi annabi yake kira. Kaga kenan ya kake shi ana jin ka. Ba za ni rana sarkin zazzau ba, ai wannan kiɗan manya ne, ba za ni sanya ɗan yaro ba. Wannan ko da ya ji abin da muka ce ne? ina ga ya ji abin da kake. Ina jin me ka faɗa. Kana jin me muke cewa? Na ji. Saboda ai mun gane mun ga kana shan giya ne, kana tangade kuma kana kiran annabi. Kana cewa Allah ya tashe matu ta annabi. Ta yi da ni. Kana kallon Allah yana za a buɗe aljanna wuce. Mu ba kai ba shan giya mu ba mu ce ba kai ka shan giya ka wuce. Allah yana kallon a buɗe aljanna a ce tuba ne shiga. Kana zaune. To mu kuma ba mu sha komai ba, kai a ce ma tubali shiga. Mu da mu sha komai ba, kai giya ne a hannunka. Ka je makaranta kuwa? A ni ko yo dan musulmi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghiba shaddu min az-zina. Wallahi kuma ayar da ya faɗa aya ce wallahi. Annabi Muhammad ya ce al-ghiba shaddu min az-zina. Kai da ni kana miya ta ya da makan ba aka bar Allah ya buɗe aljanna wuce. Ko wajen banzo ba. Ka san ai Wallahi ko wajen banzo ba. Da Allah ka yafe mu yalla ba ya hakuri. Ba mu san abin da ya kasance da haka ba. Dan abin da ma ka karanta ne ko wajen ma banzo ba. Na bar zuwa makarantar allo. Ani wannan ayar ma da ka karanto mani ina gama ba ma. Kana ji ko? Ka ba hankali ka kai ma duniya gaggawa. Gaskiya ne kai hakuri. Wai hakuri kare. Kai hakuri ka dai ba hankali ka faɗi. Uwar ka kawa. Ka dai ba hankali ka faɗi. Kuɗi na. Ya mu je mu zaunar da shi kaji ya shi aje ka zamu ba lafiya zamu kai ba kun kulle ne ku kai ne yar wallahi kuma na wune da shi wallahi sabai hulashi wallahi na wune da shi yar uba wallahi yayi bacci wallahi yayi bacci yayi mai isa wallahi Allah yayi mai isa kira wallahi yayi mai isa ina abun nan take wai haka yake cewa za a buɗe ba Allah kai mu muna waje kai bai mu tafi a hannuna